abubuwan da ake yi kafin ayi zabe a cikin waɗannan lokuta wallahi sun kai la haula wala quwwata illa billah wani abun kazanta da wani yake gaya mu alaran ba ne hafizin alqur'ani yake itirafat akan neman wace hanya zai bi yanzu ya samu Allah ya yafe masa yaro ne mata shi an ga yana samun kudi ya wuce hankali yaro ya zo ya kamar kudi yana so ya hauka tashi shine yazo yake fada cewa yanzu Allah ya sa ya bari amma kai za a yi Allah ya sa ya tuba yace wani babban dan siyasa ya samu dan siyasar dan kuma bokansa ya ce masa ba za ka samu abin da kake so ba na nasarar hawa kujera kuma in ka hau ka samu ka ci gaba da mulkin ka da yanda kake ba tare da an gano abin da kake na faca ta ba yace sai ka rinka yin luwadi da hafizin alqur'ani daga baya aka zo wani babban abu zai tashi a kansa aka ce masa to ai sai ka ƙara nisa akan abin yace wallahi mutumin nan haka yazo ya sa ni ya biya mun umra muka tafi da shi aikin muka tafi da shi dakin Ka'aba aka ce bokansa yace masa sai ka je kai liwadi da shi yana karanta ayatul kursiyyu kai kuma kana kallon dakin Ka'aba ana tawafi kuma wallahi haka aka yi da wannan yaro yaje kama daru tauhid da shi yana kallon dakin Ka'aba ana liwadi da shi shi kuma yana karanta ayatul kursiyyu abinda ake kenan a kasan nan saboda mulki kawai don a shugabancin ku to ya za kai akan in ka hau irin wannan kujera kai ka hau ta hanyar Allah ya za kai ka hana irin waɗancan mutane ba yanda za a yi kai tunanin irin wannan mutane mutum ya hau kan kujera kuma ka ce zai wa mutane wani abu na Allah kuma ka ce zai ji tsoron Allah kuma ka ce wannan wa'azi da muke yi zai amfane shi ka hana irin waɗannan mutane kofar da za su iya zama shugabanni har abada tunda sun dogara da bokaye ne ka sai yanda za ka yi a hana boka kowane boka samun lasisin kada kowa ya samu tsakas a cikin waɗannan mutane masu tsoron mutane daga addini su kan da masu riga sun yi nisa